akwai wani sirri wanda duk wanda yake cikin wani matsala ko yake bukatan Allah ya cika mai burin shi ko yake da wani damuwa ko me kake bukata akwai wani abu wanda mutane da yawa ba su sani ba amma wallahi hanya ne da Allah yake amsa ma mutum bukatun shi kowane iri duk wanda ya rike wannan yana yi galibin mutane ba sa yi amma duk wanda ya rike wannan yana yi zaka rayuwar shi ya canza ni tun daga ranar da na fahimci na koyi wannan tun daga ranar da na koyi wannan ban ce rayuwa na 100% ya wannan ya kyau ba amma tun daga ranar da na koyi wannan naga canji a rayuwa na salatu tasbihi mutane ma da yawa yanzu ila ma akwai wanda ba su taba jin shi ba sai yau salatu tasbihi duk wanda ya rike salatu tasbihi wallahi sai ya samu matsala a duk matsalan da yake ciki kuma in ka daga hannu ka roki Allah zai baka to menene salatu tasbihi salatu tasbihi wani sallah ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya koyar da ammin shi bai koyar da kowa ba sai ya kira ammin shi Abbas saboda yanda yake son shi yace ya kai Amina ce wallahi ina son ka yace zan baka wani sirri wanda idan ka rike shi duk lokacin da ka kwankwasa kofar Allah sai ya buɗe ma yace idan zaka iya yi ka rinka yi so daya a shekara idan zaka iya yin fira ka rinka yi duk wata so daya idan zaka iya yi fira ka rinka yi duk sati so daya idan zaka iya yi fiye da haka ka rinka yi kullum yace in dai ka rike wannan to ka samu takobi a hannun wanda Allah ya baka to shi wannan salatu tasbihin ya ake yin shi yanda ake yin salatu tasbihi shine ana yin shi ne raka'a guda 4 kamar yadda kace yin